Me kake kallo? Bana, ina zaka ji? Yarinya ta je kura ido ne kace talabijin kana kallon ta? Baka san ta bane ba? Ba abin da nake ido kamar kana kallon talabijin. Wai da ma ni yake kallo wannan yara? Ke yake kallo. Kai kika zo tunda nazo nan na same shi har nazo nan bai ma san nazo ba. Ya tsaya na kwala nake ido. Ni fa tun da yarinyar nan ta zo ko ni naka ya canza. Me ki daki in zo. San ta kake? Na ce maka san ta kake magana yake ma. A ci ba wai san ta nake ba. In san ta kake ka ga mu. A bari ka ji. Ni ka duk kwanan nan ta canza. Tun da yarinyar nan ta zo gidan nan baka da nutsuwa baka da cikin. Ko shaye-shaye kake Ahmad? a ci ba abin da nake sha. Tsaba iskanci ne saboda kare na ni? Na ce tsaba iskanci ne saboda ni ka dauke ni kauka? Wallahi tallahi abin da ba zai taba yiwuwa bane a gidan nan. Sai dai ka bar gidan nan. Ni ba zan da wannan wulakancin idan baka canza hali. Ba zan maka haukan da baka tunani gidan nan. Na fi karshen mutunci kai ka san ƙarya kake. Wallahi kai ka san in ga ma. To sai na malaka shiga daki. Kuma ka kuskure ka riga kafa kawo jama'a ne ce ka so ba. Za ka rashin mutunci da zan maka. Da rinin wayo. Ka gana kifkifi da ido tumisi ne da kai. Ka ce wani mutumin arziki. Don ake ce? Ni ce? Ko ne an ci? Lafiya rana. Ni kake gaishewa. Wata sabuwar barci ce kuma ta same ka da. Na kasa gane kanka Ahmad. Me ka so yi na wurin? A wallahi dama yara suna da fasa bulindigan ne shine nake dan zuwa ina dubawa. Sani turiki. Waye saka ka zo karka duba bulan? Wani ya saka? Ni ba na rasa kanka wallahi tallahi duk ka wani canza. Na rasa me ke damun ka. Ko dai abin da ake faɗi kuna zuwa nan wurin ana kokarin lalata maka tarbiyya. Tarbiyya ta kashe su a lalata Ahmad. Ha ba anti ni tun da ba lalata min tarbiyya tuntuni ba ai yanzu ba wanda zai lalata min tarbiyya. Me kake nufi? Ni kake cewa zan lalata maka tarbiyya? Idan ni kake kawo me kake nufi? Ni ce zan lalata maka tarbiyya ko Ahmad? Wallahi barka da Ahmad ko uwarka da nazo na da ita. Ni ba ta isa ina wuri ce ga mu magana ba bare kai karamin alhaki ko ita na gora da ita. Ka je ka tambaye ta. Ka ji na maka kare. Dan raina hankali. Kuma wallahi barka da ga maka na rantsi ma da Allah ba wai wani abu ya kawo ni ba na san kana nan ne kisa na zo. In ka ga dama duk abin da ka ga dama kai ana rayuwa ka ci. Amma ina son ka san wani abu. Wallahi ka kiyaye Hafsat. Ina ga tunda ta zo ka canza kana ta wasu yan gaishe gaishe kana wani sun da kai. Kana mu wasu yan gaishe gaishe kamar tsohon munafiki. Wallahi ka san ni har wani abu ka kuskure ya hada ka da Hafsat. Wallahi na rahiya ya yi ka dinda. Sai ne maka rashin mutuncin da baka tunani na rantsi da Allah. Fita kuma zaki? Wallahi fita nake son ya hawan. Ya kai? Rana ɗin manta kebul ina ne na ba Hafsa ta samu sai. Oke farin kebul ko? Eh. Shiga rana ce ka dauka. Anti? Ya kai? Kira zaki fita da cire mayafi kuma. Ahmad baka ga ana rana ba zafi. Zafi kuma? Zafi. Wallahi Kira zafi. zaki fita? Shiga ka dauka. In har yadda zaka da mayafi? Me zan yi da jakan nan ne dan Allah ka shiga ka dauki kebul din nan. Haba Ahmad. Kebul din nan ya dame ni ban bukatar shi ka cire shi daga ɗakin nan. Haba. Ka shiga Ahmad. A gaskiya anti ba zan shiga ba. Dan Allah ka shiga. Ka shiga dan Allah. Gaskiya ba zan. Oh! Ka shiga dan Allah dan Annabi. In Hafsa ta dawo ni na hakura bari in Da kai da Hafsa duk ɗaya ne Ahmad. Kai da Hafsa duk ɗaya ne ka shiga dan Allah ka shiga mana. Mu je ka dauka. Ina